danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Yawa to wannan kun ga shi ake cewa prepaid utility card. Shi ma account ne na GT wanda yake ba da limit ɗin dala dubu uku. Kamar prepaid card yake shi ma kamar su exclusive yake amma shi gaskiya ba subscription ake mai ba. Shi wannan normal account ne in ka je ka ce su buɗe ma za su buɗe ma, in ka je ka ce ka je yin requesting ɗin card za su ba ka. Shi wannan yadda ake requesting ɗinsa shine in ka je karɓar ko in ka je cike form ɗin ATM za ka ga daman akwai normal master card, naira master card za ka ga duk an rubuta ma, za ka kuma an rubuta ma utility card. To shi a nan za ka yi requesting kawai ka ce kai utility kake so, in ka ce kai utility kake so to za su iya za ka cike form sai su normal su ba ka. Shi kuma kamar gaskiya account number shi daban. In kai requesting ba wai account za ka buɗe mai ba, a lokacin da ka je requesting in kai requesting za su ba ka shi sai su ba ka account number sa ta yadda za ka yi funding ɗinsa kuma shi in an tashi funding ɗinsa daga normal account ɗinka na normal savings ɗinka daga nan za ka yi funding ɗin shi ka tura kuɗin can. Shi ma kuma yana international transaction yana hawa Trust Remit yana hawa EasyPay amma ya danganta a lokacin da ka ɗora shi ba zai EasyPay dai yana hawa option 2 ne kuma yana ba da riba kusan 80,000 ko 90,000 shi ma gaskiya. Yana da ana samun alheri sosai a cikinsa amma dai samun katin shi ma ba wahala ba ce da shi. Samun katin wannan utility prepaid card ɗin ba wahala ce da shi ba gaskiya. Ya kamata mutane mu hanzarta mu ƙara farga mu duba shi, a ƙara duba shi, a ƙara bibiyarsa kafin mutum ya yi saboda mu dai gaskiya mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mun bibiye shi kuma mun duba shi. Muna da shi kuma in sha Allah kuma za mu kawo muku dai wani update a kansa. Kawai mu dai mun san yana transaction tun da dai har yanzu muna transaction da shi ba mu cinye limit ba kuma da alama dai limit ɗin zai iya cinyuwa. Yawwa wannan dai shi ake kira da World Master Card. Wannan gaskiya World Master Card babban kati ne. Samun kati kamar wannan a gaskiya ƙasar nan sai an yi da gaske saboda shi unlimited transaction ne. Za ka ga a cikin description ɗin katin ma suna sama unlimited ba ma shi da limit. Za ka ga sun sama unlimited a daily withdraw ma ana withdrawing ɗin 1000 USD. Haka wannan katin babban kati ne sai dai samun shi kamar za a sha wahala saboda mu gaskiya ba ma mu ɗan gwada ma tambayar ya za a yi mu same shi ba saboda gaskiya mun ga kamar babban kati ne sai ka san wani ko ba ma ka san wani ba sai kana da irin manyan kuɗi a hannayenka sosai za ka tambaye shi. Amma wannan mai hali sai ya zuwa ya tambaya ko ya duba wanda ya samu lokaci ya je banki sai ya ƙara tambaya saboda mun je bankin mun tambaye su sun ɗan ƙara mana haske a kai kuma mun bi su ta online mun ɗan ƙara duba sharhi a kansa. Wannan katin babban kati za ka ga a description ɗin shi ma suna sa a yawanci a ƙasar nan ma dai babu katin da ya kai wannan a kusan kowane banki. Za ka ga sun sa GT ne kawai suke da World Master Card ɗin nan. World Master Card ɗin nan babban kati ne ya kamata masu kayan aiki a hannu ko kuma masu niyya wanda suka fi mu hoɓɓasa sai su je su tambaya bayan ma sun tambaya sai su gwada requesting su gwada sa mana su a platforms ɗin da muke da su ko kuma suke da su suga ko yana tafiya saboda gaskiya ba mu gwada shi ba magana ta gaskiya. Ba mu gwada wannan katin ba saboda ba mu da shi amma in sha Allah mu ma muna ƙoƙari yadda za a yi mu same shi. In mun same shi kafin wasu su same shi ba a yi update ba to in sha Allah za mu ƙara sanar da ku cewa gashi shi ma yana shiga platforms kaza da kaza. Amma wannan katin gaskiya samun shi kamar za a ɗan sha wahala tun ga unlimited transaction ne. In kuma ka ga sun sa unlimited transaction ɗin nan su kansu sun san akwai irina a ƙasa don wannan wallahi sai ya ba mutum miliyoyin kuɗi a wata. Mutum zai samu miliyoyi. Yawwa kamar dai yadda kuka sani wannan shine normal master card na GT wanda ake amfani da shi a cikin kusan kowace exchanger. Kusan kowace exchanger tana karɓar wannan master card ɗin na GT shine kuma master card wanda da shi. Wannan master card ɗin yana ba da limit dala 100 da amma wannan watan an yi updating ɗinsa yana ba da dala 200 a duk wata exchanger da yake hawa amma gaskiya ba kasafai yake hawa kowace exchanger ba saboda wani ɗan gyare-gyare da suka yi. Amma duk da haka ko a EasyPay da Trust Remit duk yana hawa yana ba da ribar 4,000 duk dala 100. Kaga yanzu an mai da shi dala 200 yana ba da ribar 8,000 zuwa 9,000 ya danganta dai a exchanger da ka sa. Kuma yana kusan hawa kowace exchanger na riga na faɗa yana hawa kusan kowace exchanger ba shi da matsala wannan kuma kowa zai iya buɗe wannan master card normal kuma
bayan mutum ya buɗe wannan mastercard normal na GT Bank, zai je ya yi kuma ita dai wannan dala 200 da suka bayar za ka iya cinye ta a kowane lokaci da ka dama. Ruwanka ne ka cinye ta a lokaci ɗaya ka yi zuwa ɗaya, ruwanka ne kuma ka mata zuwa biyu ko zuwa da yadda kake da halin yi. Amma dai gaskiya ya kamata mutane da yawa a farga, ko da mutum na da account ɗaya ya je ya ƙara buɗe wannan account na mastercard ya karɓe shi, saboda akwai katuka da yawa a ƙarƙashin wannan account naka in ka buɗe wannan katin. Tunda common kusan kowa su daman GT Bank ba sa wani kati sai master. To wannan dai shine normal saving account na da suke bayarwa na GT Bank. Don haka wannan yana ba da dala 200, ya kamata a hanzarta. Na san kusan kowa daman yana da shi, amma dai ya kamata wanda ba su da shi su ƙara hanzartawa su yi shi, saboda ana samun alheri sosai a ciki, saboda sun ƙara limit kuma yana hawa kusan kowace exchanger, daman na riga na faɗa. Yawwa, wannan kuma shi ake kira da mastercard platinum, GT mastercard platinum. Shi ma wannan wani zabgeggen kati ne, shi ma kamar world master class card yake, amma shi wannan gaskiya yana da limit, kuma shi samun sa ba wata wahala ba ce da shi, sai dai in mutum bai so ba. Gaskiya dai samun platinum ba wahala ba ce da shi, in dai mutum ya so zai samu. Amma fa sai mutum ya yi transaction ɗin kusan miliyan ko miliyan 10. In dai ka taɓa transaction ɗin miliyan 10 ko kana transaction ɗin miliyan 10 a wata, in ka je ka yi requesting ɗin katin nan za su ba ka. Ana samun alheri da shi sosai, saboda ni na ga wanda yake da shi, na ga wanda yake da wannan katin kuma yana samun alheri sosai. Platinum mastercard shi ma babban kati ne, kuma yana hawa yawancin platforms ɗin da muke, saboda mastercard ne. Abin da mutane ya kamata su ringa la'akari ko lura da shi shine mastercard yana hawa kusan kowace platforms da muke da shi. In dai platforms ne na international transaction, yawanci yana karɓa. Daman su wannan katikan an yi su ne don international transaction, ba wai don transaction ɗinmu na gida ba. Transaction ɗinmu na gida iya common katikanmu da muke da su sun ishe mu, amma wannan yawanci katunan nan da su world class da virtual mastercard da wannan platinum ɗin, gaskiya dai an yi su ne don international transaction. Amfanin su kawai ka sai abu ka siya ta ƙasar waje, shine amfanin wannan platinum mastercard. Shi ma yana ba da alheri sosai, ana samun alheri da shi sosai. Sai masu himma shi ma su je su yi shi, ko kuma su je su ƙara bincikar shi, ko su tambayi bankers su ƙara ba su haske a kan shi. Amma wannan platinum ɗin mun san babban kati ne, platinum babban kati ne, shi ma kamar su world class yake, da kusan tafiyar su ɗaya da world class. Dan da wannan shi yake maye gurbin ma world class, amma zuwan world class shi ma dai platinum an samu babban sa. Platinum babban kati ne. Yawwa, wannan kuma shi ake kira da SKS tin card. Shi wannan SKS tin card ɗin gaskiya shine the least, ko a ce ƙaramin kati da ke kan account number ta GT. Wannan katin shine mafi ƙanƙantar kati a GT, kuma shi ma yana international transaction, amma ya danganta a ina ka sa shi. Da dai mun sa shi a GT, mun sa shi a EZIPAY ya hau, amma kwanan nan dai mun gwada shi a EZIPAY mun ga bai hau ba. Shi SKS tin card irin ƙaramin kati ne na yara da ake buɗewa 'yan yara sama da shekara 13, ƙasa da shekara 18. Ana buɗewa yara shine ɗan sama da shekara 13, kuma yaro ɗan shekara 14 ko 15 su ake buɗewa. Wanda ba su da ma BVN sai dai a musu garanto, sai dai ka je kai wa ƙaninka garanto, ko ɗanka ɗan ƙarami dai ka mai garanto a buɗe mai wannan. Amma shi ƙaramin kati ne, shine mafi ƙanƙantar kati a cikin GT. Wannan shine mafi ƙanƙantar kati, kuma yana international transaction, amma baya ɗaukar wasu manyan kuɗi. Ina ga daily transfer ɗinsa 30,000 ne, sai kai zuwa 2 ko zuwa 3. Wannan shine SKS tin card na GT, mafi ƙanƙantar kati da ke kan abin GT. Sai a yi ƙoƙari shi ma a yi shi, a gwada shi, a ƙara tambaya a kan shi, a ƙara neman haske a kan shi. SKS dai ka manta sunan shi shine SKS tin card, mafi ƙanƙantar kati a cikin GT, kuma yana international transaction shi ma. Ba wai an bar shi a baya ba ne, shi ma yana international transaction. Sai mu gwada shi, mu ƙara tambayar shi, a gwada shi a cikin wasu sauran platforms ɗin da ake da su, da inda ake wannan sabgar tamu ta arbitrage, a ƙara gwaggwada shi. Kuma in sha Allah akwai wasu update ɗin ma da za su zo na wasu bankunan da katikan da suke ciki
da alheran da suke ciki.